tunda ka gagara fito da matar aure to ni yanzu na zaba maka wacce ta dace da kai. Kamar ya dade ba ce ce wannan dakata ko ya kai miki ina bukatar ganin fuskarki da fuskar bakin maciji da ya suke a kunna. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na son ganin ka a ido. Irin yaran nan ne da iyayensu suka rufe suka tada kai kuma aka ci muguwar sa'a tarbiyya ta karanci. Burinsa kaɗai ya yi komai ba a komai musamman idan ya ƙyalla ido daga 'yan budurwa. Yaɗe kamar yanzu kamar al'amarin naka har ya wuce ga matan banza ya tsallaka ga 'ya'yan kirki ka dinka sa ana ɗauko maka 'ya'yan mutane kana keta musu haddi. Yanzu duk abin da nake yi baka gani ko? Baka ko da abin da nake yi to me kake so in yi? Duk abin da na faɗa na riga na faɗi shi ke kuma ba zan waiwaya ba don haka ki gaya wa Kamal ya bar min gida. Intisar daga kamfanin Nafson SNK Global Films. Allah mai iko ya kasa ya bishiyar da yake zaune a gindinta saboda bakar mugunta. Ashe daga bisani nan ne zai zamo makwancinsa. Intisar. Ai na yau ma ya fi na kowane lokaci. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tuba Nura, wallahi na tuba. Dan Allah ka taimake ni da yarinya nan ba ta. Karki da ni dinki da naki. Intisar. Sai da ya bata rayuwarta karshe kuma Allah ya jarrabce shi da sonta. Intisar. Jaruman shirin Salisu S. Fulani, Hawwa Ayawa, Ibrahim Bala, Nafson Boy FKD, Mudassir Isyaku DTM da dai sauran jarumai. Intisar. Daga yau ina gaya maka kar in sake ganin ka a gidan nan. Ka bar min gida. Wannan kina na san da cuta. Dan Allah ki haƙuri ki shi ki bar shi haƙuri dan Allah. Intisar. Labari da kuma shiryawa Sada Musa Yarima, shiryawa Nafson Bo FKD, daukar nauyi Mudassir Isyaku DTM, ba da umarni Ibrahim Bala. Intisar.